duk ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka sai kaga addini yana da rauni a ƙasar. Ana ganewa? Gara Ingila ƙananan mugaye ne akan Faransa, domin suna ɗan barin kuma ku yi addini sama-sama inda ba za ku wuce sallah ba. Amma ita Faransa sallan ma so take ku bari. Wallahi ‘yan uwanmu na Nijar da ‘yan uwanmu na Mali da Burkina Faso da inda suka yi juyin mulki suka watsar da Faransa, muna taya su murna. In ka ja ana garin muna fata, yawwa mutum ya rabu da Faransa abin a yi masa murna ne. Don haka mu a Najeriya ba mu goyon bayan shugaban ƙasa ya kawo mana sojojin Faransa, ba mu buƙatar sojan Ingila. Idan sojojinmu sun kasa a yi mana magana mu taya su, ba haka ba mu buƙatar wani gurbi. Kuma wai a arewa idan ma za a kawo sojojin Faransa a kai su can Ogomasho, to ka ji magana. Amma ba arewa ba, fitinar da muke ciki ta ishe mu, ba wanda zai kawo mana sojan Faransa da izinin Allah. Kuma ba za mu yadda, kuma muna nan muna sa ido. Ba mu buƙata. 'Yan majalisa na arewacin Najeriya aikinku ya zo. Ba mu bukata mu da muka tura ku, ba mu san sojan Faransa, ba mu san na Ingila, kai ba mu bukata Faransa gaba daya. Mutane wani munafuncin banza wai za a taimake mu, ba mu san taimakon. Waɗanda ma kuka yi mulkin mallaka sun kore ku, kuma Allah ya nuna mugaye ne ku. Kafirai Allah ya ce suna ciyar da dukiyarsu saboda su batar da mutane daga hanyar Allah. Allah ta'ala ya ce za su ciyar din, thumma takunu alaihim hasara, dukiyar ta zama musu nadama. An dade ana zuba kudi a cusa yankin mu cikin bala'i, har yanzu dai ba a yi nasara ba. Wannan Boko Haram da ka gani ba faruwa ya haka nan ba. Wasu ne suka narka kudin su, suka ba da bindigogi da harsashai aka tada wannan fitina ta ji mana rauni. Ba mu gama warkewa ba sai ga kuma wannan ta 'yan bindiga ta taso. A yanzu haka ma ana nan ana wasu. Amma mutanenmu ana muku magana, akwai maganar da za ta zo gare mu ba mu iya tsayawa nan mu faɗi. Ana ganewa? Bai yiwuwa. Wani abin da ka ji mun faɗa daurewa muka yi, muka sai da rai, muka faɗa. Shi yasa duk wani wanda zai fito muku da matsalar ku hakikatan da wuya ya kai labari.